ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Karasawa ta yi ta zauna daga gefen matar kawai ta ce wa Zainaba in ta afi. Matar ce ta ce mata afi Sula ya ji da ya shirye daga jiya. Ta ce gashi nan fa na gaji sosai. Ina su Atutu, Abba Muhammad da Adam. Ce mata ta yi suna gida ba mu zo tare ba, an jima za a kawo su. Juyawa ta yi ta dubi mam da ke jiranta ta gama faɗa mata dalilinta na fitowa ana mata gyaran jiki. Ce mata ta yi mam yanzu Aliyu ya kira ni wai za a turo a ɗauke ni karfe 5 a kai ni gidan kanwar maman shi. Wai akwai wani abu da za su yi min daga can za mu wuce wajen wushe-wushe. Kuma ma wai kayan da zan saka ma su za su bani. Cikin ɗaga murya mam ta fara magana ni fa abin nan na Sajiya Bilkis ya ishe ni. Wata al'adar su ce ba mu gani ba fara bikin nan. Ni sanin da na yi wa Hajiya Bilkis ma ba Nuriya bace amma gaba daya dan tana auren Kanuri ta canza gaba daya. Ana yake wani latul a Germana kuma da suke cewa su za su baki kayan kisa. Ai ganin kasawar su ne yasa muka ce za mu yi miki komai. Har muka ce muna so ai ya ci a kawo miki kin fi karfin akwatuna 40 ba dan babanku ya ce a bari ba kuma zai saba wa duk wanda ya tada maganar wallahi da sai an maida masa tunda dama cewa ta yi a dawo da shi in muka ki karba. Ya zai ce ta ce mam ai ita ta bi ta liƙe wa yaron kamar babu wani namiji a duniya sai shi ni gaba ɗayan shi bai min ba sai girman kai da ɗauke da shi kamar mutumin da matar da aka kira da Zainaba ta ce to ko yanzu menene na tada jijiyoyin wuya ai da mu suke zancen ku bari kawai a gama bikin za su shiga hannu. Ta yi yadda ya ce din an jima in ya turo raba ki je tashi ki je a gama miki gyaran kamin lokacin ya. Da haka ta miƙe ta koma ɗakin tana zama ta kira shi an sa ya shiru yana jiran ya ji me za ta ce. Hello baby to me ya kashe wayan in ka shirya ka turo motan faɗa wasu mom sun ce in je. Ce mata yayi okay yayi kyau by 5 zai zo ya katse wayan. Karfe 6 na yamma anti ta dawo gida lokacin har Batul sun dawo a falo ta zauna ta kira wayan Batul ta ce mata ta dawo sakowa ta yi mata sanda zuwa zama ta yi daga gefen ta ce anti ya gidan biki. Ce mata ta yi lafiya Batul masha Allah gobe za su je Maiduguri ɗaurin aure har baba ma zai je amma shi sai ranar ɗaurin auren ji bikin. Baki Batul ta sabe ta ce Allah ya ba su zaman lafiya amin ta ce sannan ta ce mata yaushe kuka dawo ne 3:30 suka sauke na a gida ita kuma Farida ta wuce gida ta sake cewa anti magana admission ina kun yi magana da baba Tam yana wucewa anti ce tace ni na manta ma Batul amma yau za mu yi magana insha Allah dai ya sa kar in manta amin ta amsa da sannan suka miƙe a tare suka je yin sallah dan an fara kira. Batul aiki bayan ta idar da sallah ta zauna tana game a MacBook ɗinta. Yusuf ce ta shigo ta ce mata ya Batul mama tana kiran ki tana ɗakin ta. Ce mata ta yi ki ce ina zuwa. Ta juya ta tana fita ta ɗauke MacBook ɗin akan cinyarta ta mayar gefe miƙewa ta yi tafi bayan Yusra da sallama ta shiga ta tarar anti tana duba abu a closet ɗinta kayan ta ƙarasawa ta yi cikin ɗakin tare da sallama ta zauna akan makeken gadon ɗakin cewa ta yi anti gani sai da dama dubo kayan da take nema sannan ta cewa Batul ki je ki shirya za mu tafi wushe-wushen Aliyu karfe 8 za mu fita ki je maza ki shirya da sauri Batul ta ɗago kanta tana kallon anti ganin anti ko na dusan kallon da take mata ma bata yi yasa ta cewa anti wushe kuma ni fa bazan je tun ɗazuma na faɗa wa Farida kuma ma ban shirya ba fa ba tare da anti ta kalle ta ba ta ce ki tashi ki je ki shirya jama'a sai tambaya na ina kike ake wasu ma cewa suke ni ke hana ki fitowa bayan halinki ne na kin jama'a yake hana ki shiga taro ki tashi ki je ki shirya tana faɗa mata tana warware lafayan da ta ɗauko baki ba sai ta zumburorin ta ɓaci ta miƙe ta fita ɗakin da sai isa ta zauna akan gado gaba ɗayan ranta a dagula to ita wani kaya ma za ta sa bayan angon ma ba son mutane yake ba shine za a ce wai sai an je bikin shi miƙewa ta shiga talar ta watsa ruwa ta fito zama ta yi shafe jikinta da mai sannan ta isa closet ɗin kayanta ta ciro a baya ɗaya hanga na allayil mai kyau da purple crystal a jiki ta sa gashin ta taje ta ƙara fakin ɗin shi sannan ta shafa fara ta saka kwalliya a idanta da chapet a bakinta tularanta masu ƙanshi ta fesa ta sauko ƙasa tana jiran anti na sauko za ta Anti na sako za ta ce wa ɗaya daga cikin masu aiki ya kira mata Batul ta ganta zaune a falo. Ce mata ta yi Batul ba na son iskanci kina jina in ce ki je ki shirya shine za ki je ki wani sako min doguwar bakar riga dama na garan ki bai so ba shi yasa dole ki bata min rai ko to ki wuce ki je ki canza su kuma kar ki bata min lokaci. Mikiwa Batul ta yi ta ce anti ban san kayan da zan saka bane duk kayan ki kin ce min kin rasa na sawa ba wushe bane ai kina da
dogon short da zaki saka ki wuce ki je ki canza ki daina bata min lokaci. Tafiya ta yi ta hara sama kaya ta canza ta saka shadda dag mai blue da baki, ɗinkin riga rab da straight skirt ta ɗauko ƙaramin jangal ta yafa ta saka sarƙa da jan ɗan kunne. Su maja da abin hannunsu shorak ɗinta ta nufa ta ɗauki slippers ɗinta baki ta saka ta yi kyau sosai har da sakowa ta yi. Anti bata ce mata komai ba ta yi hanyar waje. Batul ma ta bi ta a baya mota anti ta buɗe ta shiga. Batul ma ta shiga gidan gaba. Fa'iza da ke riƙe da Abid suka zauna a baya ita da Yusra. Anti ke tuka motar suka ɗau hanyar inda za a event ɗin. Fakin suka yi a wajen parking ɗin motoci. Suna fitowa daga mota sautin kiɗa ke tashi a wajen. Tana fitowa daga mota wata Rose danno kanta wajen daidai fuskan Batul motan ya haska. Tsayawa ta yi mai motan ya gama iskancin shi na haske mata ido. Sai ta tafi don bata gani. Su anti har sun yi gaba sun barta. Kofar motan aka bude iska ne ya buso mata kanshin tularen kanta ta dago dan ta san mai tularen. Kashe wutan motar aka yi tana dago ido fuskan Abu Trap idan ta ya sauka akai. Ba kaɗan ba yayi kyau. Captain Sky Blue ya saka yayi kyau sosai. Shirt tsirre bane makala a idon shi. Gani ta yana tahowa hanyar ta tsayawa ta yi ta kasa motsi sai bugun da zuciyarta ya fara ganin yana nufota ne ta yi masa ta rike rigan cikin tare ban glass ɗin da ke fuskan shi ya cire ido hudu suka yi da Batul. Kasa ɗauke idon ta daga kallon shi ma hakan bai ɗauke nashi ba sai da ya iso har inda take sannan ya tsaya idon ta ɗauke daga kallon shi kuma ya ci gaba da kallon nata. A hankali ta sake riƙon da ta yi wa riganta ya buɗe baki kenan zai yi mata magana ta juya a guje ta bar wajen. Ran shi ne bala'in ɓaci ya daka mata tsawa. Batul ko juyawa ba ta yi ba ta ci gaba da gurin ta so sai ran shi ya ɓaci ba sau ɗaya ba yanzu tana mishi irin haka. Sai yana mata magana ta gudu tunawa yayi da ranan da ya fara ganinta ranan idi haka ya bude baki kenan zai ce mata ta gyara gyalen kanta gashinta ne a waje ta ki koda tsayawa jin me zai ce mata da gudu ko ɗazuma haka ta yi mishi ta gudu daga ɗakin yana kwala mata kira inda ta biya kafawa ido yana daga tsaye jiya ya an dafa shi ta baya masa ne zagayo gaban shi ce mishi yanzu amarya ta kira ni bai suna ciki tun ɗazu suna jiran ba mu zo ba shine suka shigo juyawa ya dubi masan sannan ya ce to mu shiga shi da tawagar sauran abokan shi da kana ganin su kasan da gaske suke su ja karasa ciki fili ne babba zagaye da kujeru daga ciki biyu aka kasa wajen site ɗin amarya da gefen su ƙawayenta da dangi sun sha ankon atamfa marin sun yi kyau sosai kasancewar su farare ɗayan site ɗin dangin ango ne su ma da ankon su na iri ɗaya da Batul da ta saka daga gefe site ɗin amarya ne da ango an yi musu rufan fulawa da kujeru biyu mutane ne cike a wajen wasu na zaune wasu na kai kawo Kamal da Mansur ne daga tsakiya rike da Mike suna turoro waka ganin ango da abokansa sun shigo ya sa mawakan ƙara kaiman wakar su ganshin tularen wuta ke tashi ta kowane angle tun wajen ya kare da hayaniya ƙawayen amarya ka fara kira su yi rawa da danginta suna shiga sun tattaka rawa sosai sannan aka kira family ɗin ango Basul na zaune ita da Farida duk ranta a ɓace gaba ɗaya bata so anti ta sa ta zuwa wajen nan ba ta kagara a yi abin da za a yi ta koma gida irin yan uwan dangi ne ya sa Farida miƙewa za ta shiga wajen rawa tare da janyo hannun Batul wacce hannunta ta yi daga rikon da Farida ta yi mata ta ce me haka kike jana me zan tashi in yi miki rawa mana baki ji ana kiran mu bane ai ni komai rashin shirin mu da ya abu sai na yi rawa ba na ba ma mun yi bare na gida ta faɗa tana dariya a dawo lafiya in ji Batul ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da danna wayanta Farida ganin da gaske Batul take yasa ta juyawa ta shiga filin rawa sosai su Farida suka yi da sauran family sai da suka gama lokacin aka kira ango da amarya su fito su rawa miƙewa suka yi a tare shi da aji da sosai ta yi kyau bakin les ta saka da blue lafaya an yi mata laisa kitsan gaba da aka yi mishi ado da gold sai ya kara mata kyau ko ina a jikinta gold ne har anklets din da ta saka na gold da nose ring hannayen su makale cikin na juna suka tashi suka isa filin rawar mutane ne suka shigo ana ta musu liki abokan ango da lasirar suke zubawa amarya sau ɗaya ba sau ta dago kanta ta kalle su tamar wayansa ne ta ga yana ringin an take karanta juyawa sai ta dubi inda anti ke zaune ta ga tana mata alama da ta zo da hannu ta shi ta yi ta isa inda anti ke zaune sai da ta zauna a empty kujerar da ke gefen anti sannan da shi anti gani jakanta ta ɗauko sannan ta shiga bandar ɗin 100 sabbi dal ta miƙa wa Batul da ido Batul ta bi kuɗin tana jira ta ji na me naki je ki wa ango da amarya liki ni ba na son tashi saboda Abid Batul gaba ɗaya ba ta yi zaton abin da anti za ta sa ta yi ba kenan ranta ya ɓaci amma ba ta yi musu ba dan ba da son ɓatawa Antray kamar ɗazu
in ta ansa sannan ta miƙe kamar mai shirin yin kuka. Rai ɓaci ta isa inda suke 'yan dubu-dubun nan ta rika cirowa tana yi wa amarya liƙi da shi. Wani mugun harara aje ta Batul ta daga ƙarshe ma barin wajen ta yi ta koma daga gefe wajen danginta. Batul bata san ma ta yi ba, kuɗin da yake hannun ta da ido ko rabi bata liƙa ba. Juyawa sai ta dubi Abu Shahab ta ga idan shi na kanta. Sauri ta yi ta ɗauke nata idan anti ta sake waiga ta duba inda take zaune ta ga tana kallon wajen su. Babu damar ta bar wajen, kawai kuɗin ta fara zara tana yi wa Abu Shahab liƙi da ido ya kafa